ɗan kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba 1 a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya a kayayyakin Towa Power kadai nake gama sari na. Kwarai da gaske da kayan Towa Power kadai nika iya samu abokanan kasuwanci na farin ciki. Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power a kwana 3 sai in ci caja guda 5 amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba. Kwarai da gaske muna samar muku da kayayyakin Towa Power ne ta hanyar kwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke kasar China. Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power Sky a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 1, 2, 3, 4, 5, 6 a Winti Market da ke garin Bauchi. An samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagon mu a wannan babbar kasuwar Civil Ultra Modern Market Kano, shop number 19. Sannan muna da shagon number 3 Borough House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye Sanda zuwa barista. Yawa sani. Yawa. Yawa Alhaji. Sunana barista Salma Adam. Ni ce wanda zan handling case ɗinka. Honorable ya sanar min cewa kina zuwa. Sannan duk wani abin da yake faruwa game da maganar business ina da harkokina kamar a gabana ake. Har kotu da ta kwace min gidana duk ina sanar da shi. Don haka babu wani abin da ban sani. Ina so ka ɗan bani wa'insu bayanai saboda in samu in san yadda zan yi akan kisa. Haka ne, abin da ya faru dai kawai sharri ne akan To ba damuwa, insha Allah za mu iya ƙoƙarin. Sannan na roƙon wani alfarma guda ɗaya. A ba da nemi izini mu canza kayan nan tun da aka kama ni wannan kayan ne a jiki. Ba damuwa, zan yi magana za a kawo ba. Honi, yau rana kama ki shago? Na gode sosai Honi. Na gode sosai Honi. Wala tun ɗazu nake jin ishin ruwa na kasa tashi na je na ɗibi ruwan nan na sha. Ina ta karatu akan wannan kitsin da na gaya maka. Na fahimci haka. Shi sa na kama ki wannan ruwan don ki sha karatu ya shiga ƙwaƙwalwanki sosai. Kada bacci ya kama ki. Na gode sosai da irin ƙarfin gwiwan da kake bani. Ba damuwa. Yawwa. Wani kan tambaye ki mana. Wai wani irin case ne ya kan da kika ɗauke shi very very serious. Ban taɓa ganin kisa serious akan case ba. Wannan shine karo na farko. Wani irin case ne da Allah? Wani case ne. Amma insha Allah idan na gama case ɗin na samu nasara zan gaya maka wani. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Okay, to ba damuwa. Allah ba da sa'a ko? It's okay. Thank you. Bayan tsawon lokaci da kotu ta ɗauka don sauraron koke-koke kan wannan ƙara daga dukkan ɓangarori guda biyu,
kotu ta tabbatar da Alhaji Zanna ba shi da wani laifi kan dukkan zargin da ake masa. Don haka kotu ta yi watsi da wannan ƙara, sannan kotu tana umartan hukuma da su yi gaggawan sake Alhaji Zanna don ya koma cikin iyalansa, tare da biyan sa diyar kuɗi na kimanin naira miliyan 10 don ɓata masa suna da lokaci da aka yi. Yallaɓai, ba ka tunanin mutan gari za su zargi abokiyar aikinka barista Salma Adam akan jajirce wanda ta yi wajen tsayawa Alhaji Zanna a kotu don ganin kotu ta wanke shi daga zargin da ake masa kan kidnapping da safarin miyagun kwayoyi? Barista Salma Adam aikin da take yi, ko kai ne kotu take tsare kai bisa zargin ka aikata wani laifi? Shi aka saka yau. Salma matata ita ce ta siya kan wannan kes din Alhaji Zanna? Wato dama duk wannan karatun da take sakandare har nake kawo mata ruwa take sha. Ashe akan kes din Alhaji Zanna ne take kokari ta cire su ta ciro shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halinki Salma, da halinki Salma, wallahi yau na tabbata da mahaifinki yana nan a raye da sai ya tsine maki akan wannan shirin da kika tsaya har aka saki Alhaji Zanna daga laifin da aikata. Wannan shine ake cewa ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. To alhamdulillah mahaifin nawa bai raye bare ya tsine min. Kai kuma ko ka tsine min ba bi na zai yi ba. Ko ka san nawa aka bani akan wannan kes din? Miliyan na dukan miliyan. Har miliyan 50 aka dauka aka bani akan wannan kes din. Ni kuma gaskiya shi yasa na karba saboda na gaji da zama da tsiya. Na tabbatar baka taba rike kaman shi ba. Kai ba kai ba ma har oganninka ba su taba rike kuɗi kaman wannan ba. Ni kama rai SV Adam. Na mare ki domin kin cancanci abin da ya fi ka Salma. To ka sani Adam, kama da aurenka. Kama da aurenka Adam. Babu ni babu kai. Ba zan zauna da kai ba domin yanzu na riga da na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfin polis dan sanda. Haka ne wani ƙwarai da gaske sosai. Ai na gode muku sosai da kai kokari ku fitar da ni daga gidan gyaran halin nan. Ba abin da zan ce sai dai na gode. Honorable ai ba za mu fasa ba ai. Tunda kuna cikin gwamnati ku ne fa manya fa a ƙasan. Da haka duk abin da kuka samu za mu yi muku shi. Kuma ni kuma ina biya muku bukatun ku duk yadda kuke so ranka dade. Okay jinjiri wanda bai wuce kwana 5 da aihuwa ba to ai wannan babu wani matsala honorable ai ko guda 10 ne kake so tunda na sami yanci na zaka samu ai to godiya nake. Hello Jalla bai gida yayi guest house din nan babu laifi dan dai a zauna na kwana 2 tun da gashi na sami yanci nan aka fara harka ai na san za a zauna fiye da wannan ba. Yanzu muka gama magana da honorable ina France. Ya ce zai dawo nan ba da jimawa ba da koken ton 3,000. Daga nan kuma zan fara distribution ɗinsu zuwa jihohin da na saba da a baya. Ƙwarai da gaske. Ok shikenan sai na ji ka. Alhaji.
barista dan ba lalle ka cikakken dan halaka ka iya bakin kokarin da kai kawo dan ka ga cewa na fita daga gidan gyaran halin nan babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi ba irin Suleiman ba na yi da na sanin jawo Suleiman jikina mace amana barista Salma na gode Allah ya saka da alkhairi da irin sadaukarwa da ke a kaina duk da na samu labarin Adam ya zama dan sanda kuma shine ya sanadiyan zuwa na gidan yari duk da na san in ya samu labarin cewa ke ce lauyan da kika tsaya min na san za ku samu babban matsala a zamantakewa. Haka ne Alhaji. Na zaɓi aikina sosai da muhimmanci. Shi yasa na fara wannan kes ɗin ban bari mijina ya sani ba. Wannan haka ne barista Salma. Na ji daɗin maganar da kika mu. Kuma abin da nake so in shaida miki daga yau kin zama lauyan cikin gidan nan. Duk wani shari'a ta ke ne za ki rinka tsayawa kai. Babu matsala Alhaji. Wannan ai shine aikina. Ni in dai har za a ringa cika min alƙawari to ba wani matsala. Kar ki damu barista Salma. Shauran kudaden ki zan sa a tura miki a account nan ba da jimawa ba. Kai kuma dan ba ka shirya zan baka naira miliyan 3 ka je ka samu matar da ta dace da kai. Kai ma ka aure ta dan ka samu nutsuwa amma fa a fara canja kaya. A barista Salma zaki iya tafiya sai mun haɗu. Damba, yanzu fa aiki ya tashi. Ya kamata ka tashi ka je ka fara shirye-shiryen yadda za a fara kawo mana jarirai. Tunda muna da manyan gwamnati wanda suka mara mana baya. A fara aiki tun yanzu. Ba kama kafar yaro. To, gida dama akwai wannan ma'aikacin bankin wanda Suleiman ya bashi ajiyan kuɗi. Yana nan mun ɗaure shi. Yanzu haka yana hannunmu. Yaya za mu yi da shi? Damba, ku dauke shi ku je ku rufe ma ido kai can bayan gari ku yadda shi tunda ya ba mu kuɗaɗen mu. Shi kuma Suleiman za mu san yadda za mu neme shi. Kai kuma da Isa, amma karka da mu. Karka ji ina maganar mamu da kuɗi ban faɗa maka ba. Tunda ka dawo tafiya ta babu wani matsala. Ni ka na riga na san ka babu damuwa. Ba damuwa. Ka san kai farko ko rubutun sharri ne. Ko a lahira hoton ku da ban halar Isa. Ka raji, ba damuwa. Assalamu alaikum. Sunana Tanima Akawu, jarumi a masana'antar Kano. Sunana Haruna Talla mai fata, jarumi daga masana'antar Kano. A koda yaushe, Amro Pure Water shine zaɓi na kuma shine zaɓin iyali. Ba ni da ruwan da nake sha in banda Amro Table Water. Pure Water Amro ruwa ne na gari kuma tsaftatacce. Pure Water Amro babu zartsi, babu rubuɗi, ba kuma wari. Don haka shi yasa hukumar NAFDAC ta yarda da Amro Pure Water. Pure Water Amro wato nagari na kowa. Ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka. Kamfaninmu na Amro Pure Water ina nan a Katako bayan seminary. Jos Plateau State. Ba mu tsaya a nan ba. Amro Table Water muna da branches a jihar Bauchi. Gombe Road da ke Injil. Muna nan a Nangere Road, close to New Prison, Fataskun, Yobe State. Ina tabbatar muku Pure Water Amro ba su da rabi. Amro Pure Water. Gaskiya Suleiman ka cutar da ni. Ka cutar da ni Suleiman, ba haka muka yi da kai ba, amma duk inda kake wallahi sai na nemo ka. Zan koma Kaduna, da ka ga yadda za mu kare da kai.
ka ci amana na Suleiman. Domin mun yi da kai Suleiman, ni ma akwai kasan nawa da ka bani. Amma wannan kuɗi da ka bani yana nema ya sa na rasa rayuwata. Wallahi ba dan barka ba Suleiman. Sai Inspector Bala kenan. Ya hanya? Alhamdulillah. Kare su lafiya ko? Lafiya ne. Ka dan kara murmurewa ne a yanzu Ka fara cin kudin Inspector kenan. To, ba dai wannan ba. Na farko dai na maka murnar karin girman da ka samu. Sannan kuma ina maka maraba da zuwa wannan division din. Kuma na fatan zaka bani haɗin kai mu aiki kafada da kafada kamar yadda muka saba. Insha Allah sa. Zan baka haɗin kai sannan zan maka aikin da na fiye da na yi a baya. Ai, ogana ji daɗin sake haɗuwa da kai. Ni ma haka Sajin Bala, kuma insha Allah za ka ji daɗin aiki da ni a wannan garin ma. Ya labarin Inspector Aisha? Wala lafiyar ta kalau. Tana ce ma in gaishe ka. Allah sarki ni ma ina amsawa. Yanzu dai Inspector Bala, abin da nake so da kai, ka je ka huta min da kwana biyu. Amma dai kai kokari ka bar wayan ka hakuri. Ina da sun baka gida ko? Yes sir. Baka masauki ko? Yes sir. To haka zaka dan hakuri. Ko ni da na zo garin na ina wancan gidan suka bani. Ka zo na kuma na san zaka dan ji daɗi kafin nan kai ma ka hore ka samu gidan naka. So abin da nake so da kai kai kokari ka bar wayan ka hakuri. Zan kira ka anytime. Domin yanzu haka zaman da nake ina nan ne ina jira intelligent report. Don akwai babban aiki da ke gaban mu. So kuma na ji daɗin ganin ka. Allah ya zama aiki da kai kamar da muka saba. Ba damuwa mu gaisa mana. Ba damuwa zan kira ka ko? Yawwa. Hello Salma. Ina zuwa tukunna Salma. Ina zuwa dakata tukunna Salma. Okay. Okay, na fahimce ki Salma. Ai tun lokacin da na fara faɗa miki gaskiya akan gidan Alhaji Zana da kike so ki tare a can. Na fahimci tun daga lokacin halayenki gabaki ɗaya suka canza. Kuma ni gaskiya nake faɗa miki. Kuma ina so ki sani Salma, ba hali ne in ci gaba da zama da ke a gidana kuma kina nan a matsayin lauyan da take kare Alhaji Zanna. Okay. Har kin ma signing contract da shi. Ke ce lauyan gidan yanzu ko? To shikenan Salma, ina son baki zabi yanzu. Ki zabi ko gidana ko gidan Alhaji Zanna. Okay? To shikenan ba damuwa. Salma, ki je na sake ki saki daya. Alhaji wallahi ina cikin matsala. Ban san ina son mijina ba sai da ya sake ni jiya. Alhamdulillah. Mu haka muke so a yi. Domin zaman ki da shi ba alheri bane mu a gare mu. Domin yana iya bibiyan ki har ya gano asirin mu, ya tona mana asiri. Ki kwantar da hankalinki ki zo gidan nan ga dakuna nan burjik. Ki zabi wanda kike so ki zauna har sai ranar da kika gaji. To mai gida na ga alaci na naira miliyan 3 ya shiga. Godiya nake Allah ya saka da alheri. Amma Alhaji ya sauran balance na kuɗaɗe na da suka rage. Ya kamata a tura mu. Ban manta ba barista. Zan baki nan ba da jimawa ba. Demba. Ya yaran da nace ka samu mana domin mu fara tura su ɗauka domin sato mana yara. To maganan yara mai gida akwai
mutane na sabi wanda na taho da su na sa aka kawo mun. To yana so don haɗa su nan da kwana 3 mai musu huɗuba game da yadda za mu gudanar da aikin. Don kasan hukuma sun sa mana ido mai gida. To ina jiran ka. Alhaji wani hanzari ba gudu ba. Ni ma ina buƙatar na yi wa yaran nan huɗuba domin ya kamata a ce sun san dokoki na sato yara. Barista, ina fatan ba cin amanan ba kike so ki yi ba ku? Dan domin na same ki da cin amana, kin san halina sarai, kashe ki zan yi. Alhaji ka kwantar da hankalinka, har abada ba zan ci amanar ku ba. Dan ba, amma ina ganin za ku dace da Salma fa a matsayin mata da miji. Hai mai gida, kuma haka dai fa mai gida. Boss, gaskiya train ya shiga jikinka. So da ke duk wanda ya taɓa ya ji ni da kyau. Daidai ne boss. Demba, ka tabbata ba wanda ya gansu? Ai mai gida waɗannan yara da ka gansu, na gansu a kan bola ne suna tsaye-tsaye, shi ne na yau da su da minti na ɗauko su. Aikin ka aiki. To yanzu suna ina? Suna ciki. Mu je in gansu. A mai gida, waɗannan su ne yaran da na ɗauko su, kuma na tabbata irin su kwar na ne ke bukata. Kwarai da gaske waɗannan yara su abin da nake so da kai yanzu, ka ɗauke su ka kai su wajen kwantena, ka ɗau hotunan su ka tura mu. Zan tura wani rubu ko ina bukatar irin su. Shi ke aikin ka yi kyau, aikin ka yi kyau, aikin ka yi kyau. Shi kenan sai na gani. A kai, Bado, zo ku shiga da yaran nan ciki. Da kuma yana magana sauran kuɗi na ne fa. Ya kamata a ce Alhaji ya tura min sauran kuɗin nan.
saboda na yi kokari wajen ciro shi. Na sani barista, ni shaida ne, na san kin yi kokari wajen fitar da mai gida. Bi kafin same ki na samu lauyoyi da yawa, amma ke ce mace mai kamar maza wanda kika yi da kika karɓi wannan aikin. Don haka ki kwantar da hankalinki, duk da cewa na san mai gida yana cikin ɗan wani tension don har yanzu kin ga ba a sake mar gidansa ba tukunna. To amma na tabbata da zaran ya gama kuɗinki ko sisi ba zai ciwon kai ba. Kuma ma ni a tunanina ina ga kawai mai gida kamar yana so ya gwada ki ne domin ya ga haƙurinki yaya yake. Kuma ki barista banda abinki ma tun da yanzu halinmu na fahimci ni da ke jininmu ya zo ɗaya. Ai kawai ki sa a ranki kuɗinki kamar ya shiga account ɗinki domin ni don wuce miki gaba wajen kamfen gan na tabbatar cewa an baki kuɗinki. Allah ya sa. Amin. Yanzu ina za ki je da rana haka? Wallahi wani kes nake zan je gidan su kawata, to akwai wani kes ɗinta amma ne ba zai wuce sati ɗaya ba zan yi in gama. Dan Allah ka mun kokari dai ba na san ka da kokari ya tura min sauran kuɗin nan kafin sati ɗaya na gama. Baki da matsala, kafin wannan satin ya zo don tabbatar kuɗinki ya shiga account ɗinki. Well, shikenan ni yanzu zan shiga ciki. In ya so za mu yi waya kawai zuwa nan da yamma. To ba damuwa. Na gode. Ba ma buƙatar kuskure a cikin wannan aikin. Aikin da nake so zan fara da yau ko gobe idan ya yi tsanani ne kai jibi. Domin aiki ne mai sauƙi sannan kuma aiki ne mai matuƙar riski a cikinsa. Sauƙinsa kenan kawai idan kuka bi shi a hankali. Amma idan kuka ce za ku yi garaje, to ina mai tabbatar muku cewa za a samu matsala a cikin wannan aiki. Na san ku baƙi ne a wannan harkar nan, amma ina so in sanar da ku cewa kuɗuban da mai gida ya ce in muku shine baya buƙatar kuskure a cikin aikinsa. Don haka yau ko gobe idan ya yi tsanani ya kai jibi, za mu fara wannan operation ɗin aikin. Kuna ji ko? Yes, sir. Saboda haka abin da nake so da ku yanzu, ku je ku huta. Nan da zuwa awa ɗaya zan kira ku ɗaya bayan ɗaya. Yes, sir. Kun ji ko? Yes, sir. Okay. Malam Bello kafinta, ina so da Allah kujerun nan nawa kai kokari ka gama min su daga nan zuwa GB. Kuma wannan soson din da ne magana, sa soson nan da dan ji sosai wanda na zauna da dan ji dadin su sosai. Kaji? Insha Allah. Allah kada shi ke kwana uku nan. Yawwa. Bello kafinta. Sa. Waɗannan kuma su waye? Kuma daga ina suke? Wannan ai matattaran yan iska kenan wannan wurin yan daba ne suke tare a wurin suke mitin da abubuwan suke shirya a wurin. Ai ba abin da baya wannan wurin. Cikin garin nan? Ai mun yi report ma amma ina abu. Har yanzu ya biya gidali. Ta nan yake wurin? A ta nan yake. Kai jira ni kawai a nan wurin. Salma yaya? Demba, ni har yanzu ban fahimci abin da kuke nufi kai da Alhaji ba. Haba Salma, me yasa kika ce haka? Ya ba zan ce haka ba. Kar ka manta kai ka kawo ni cikin wannan harkar. Ya kamata a ce yanzu Alhaji ya bani sauran kuɗi na amma ban san me yake nufi ba. Kinga Salma,
ki kwantar da hankalinki. Tunda na riga na gwada miki ina son ki. Wannan ba zai zama da matsala ba. Na miki alƙawari zan yi iya bakin kokari na in samu mai gida ya tattara sauran kuɗin ki gabaki ɗaya ya damƙa miki kayan ki. Da gaske dabba kana so na? Me yasa kika ce haka Salma? Ina son ki mana. Ko ban miki bane? Kai mun mana. Ni kuma na maka alƙawarin muddin ka sa Alhaji ya bani kuɗi na zan aure ka. Ni da ke zaki aure ni? Ina aure ka ne na Maula. Tinga. Na miki alƙawari. Kwantar da hankalinki. In dai wannan ne nan da zuwa gobe za a yi kokari a haɗa miki kuɗinki. Zan iya bakin kokari. Ku yi hakuri na shigo ba tare da na yi sallama ba. Demba, ina so ka sani duk abin da kuke shiryawa da kai da mai gidanka a garin nan ina sane da shi. Har da mako shirin auren da kake so kai tsakaninka da Salma. Aure kuma Adam. Ki min shiru. Da wannan sabon mijin naki nake. Mijina kuma Adam. Ba wani magana soyayya. Ki min shiru. Ni kamara Adam. Adam. Na rantse idan ka sake marinta sai na maka abin da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa ba. Kar ka kasa wannan uniform ɗin. Dama can na daɗe ina jin haushinka. Yanzu nan zan gwada maka yadda saurayi yake kare darajar ƴa mace. Zan gwada maka yadda saurayi yake kare darajar abin da yake ƙauna. Ke kira. Hasina. Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira. Zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ƙwalo-ƙwalo na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba. Besti, jiya ka hau TikTok kuwa? Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yan South African tana live video kusan sintir na ganta. Jahila ba a mata wuce. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta. Yaya haka? Kina da babban waya kuma kina bai ka ce wata 'yar ƙauye. Allah yadda sai na yi arziki da ke. Garin kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci. Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu ana musu fyaɗe. Ina so ku saurare ni ku ji abin da zan faɗa muku. So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati. Ke da gani ke munafuka ne. Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.